Ga su nan. Kai tashi nan. Tana dogon bidiyo mai daɗiya. Eh mana. Ita wai yankiya take. Oke, shot take yi. Siyana tana yi. Kaga motoci sun ka saba da wannan. Eh. A da can kan sai karfiya. Amma in na je can gaban gidan Sale ba sai a yan gaba. Bari duk sai sun gama. Sannan ku Allah ya tsare. Kalle na ya kare kanci ne. Na mashin din? A na mashin. Na motar nan dai da rika ma sani. Na'am? Ofisa, sami aiki. Allah ya tsare. Ya yi daidai. Ba har kana cikin tawagaga. Dogo dogo. Sani. Barka da. Bari su taka ɗan sa. We are together. Good night. Mota ai wai akwai wanda kirga motocin gaba. Ban kirga amma na zo yanzu ƙarshe sai na kirga shi. Baya? Amin Allah ya. Ai baran ƙara tsayawa baya. Masar ya wuce? Bisa mashin yake. Ya wuce ina ganin. Amma shi zarauta ta ne tun da akwai wanda ya baro mota can to. Yanzu haka? Cikin isa din? Da kaya? Kai kamar ɗaukar su kai kasa. Kai, haji kaurin wani abu. Laina ne. Kai ku gyara mu wuce.